Thank you.
Allah ya tuna duniya sai da rayuwa
لأن هذا الكهف
kuma ba yadda za ka ce mutum ya zo duniya da kai shi da kuma yadda dama sai ya koma hankali na ya saba wa hankali a ce da ya san daman da sai ya zo duniya da yadda ya zo a garin da ya zo tsakanin iyayen da ya zo ba wanda ya san ruwa ne a shi ke na ka ta bar kuta na shi ke samun da haɗaka a garin da ya zo a lokacin da ya zo a tsakanin mutanen da ya zo yadda Allah ta bar kuta ana kuma ya kare zama shi na duniya suna zuwa na hannun ruwa ne kuma ya ruwa ya wuce yanzu ba shi to samu shi da rashin shi to na farko mun san hankali na musu a ce kai san yau da kanka kuma da kanka ba koma ko na kawo ka aka yi komai da kai kanka to ba na kusa da hannun yin jiki da zai da hannun ka ɗara yana masa da cewa ba a kwado da sai an samu da wanda ya wanda ya ba to wajen neman wanda yake wannan aikin duk wanda aka je gurin shi to sai aka shi ma ba a ba shi ne kuma nan gaban zai kare to dan haka ya za a yi ne a samu wanda yake wannan aikin to ba wanda za a yi ba ruwa can dole Allah tabaraka wa ta'ala shi ka yi ne wannan to huwa rabbul ladzi adaku ila ibadati alladhi kana ce to wannan shi ne ubangiji da nake kira mutane zuwa ga Allah ta'ala wa ta'ala da sharika da mu shi ka yi ta haka shi ga kowa Thank you.
Jose kalau dia ni mohon aku, jadi semua orang nak kita nak anak cakap apa cerita kan semua dia. Jadi sama baca sah, ada berbeza mak aku muda aliwa, jadi tua ada aliwa tiga mata, senarai muda anak cakap apa cerita sama mili. Kudu saya ini aku ayah, jadi tu ada anak buat. Kudu kamu berbeza lain ada ayah buat ada mak. Bersama Allah,
sannan na biyu duk wanda ka ji ana faɗan abin da yake yi ko ana faɗan aƙida sai yana jin hoshi shi mafatace ne aƙidar ka kwakwa da kwakwa ko a kwakwa ta kwakwa da kwakwa gare da shi ana karantawa ka ce ai ko za ka yi bala'i ƙasar nan za ka rikice ko wannan shi zai ɓaci ko wannan mafatace ne duk mutum da yake kan gaskiya da za ka ɗauko gaskiya da yake karantawa a kwakwa shi sai ma ma ba ku kwakwa a kan ka bayyana ma mutane abin da yake a kai don kowa ma ya ce duk mutumin da baya son a faɗa aƙidarsa to yana daga cikin yi wa babu da ya haɗe ƙwaƙwan zalimi alama ya shiga da mutane a yanzu to da haka duk wanda ba kan ne da yake ba sunan shi ma ba son ya ji an faɗa mai da duk kana karatu da ka ce ɗayin da zaka da za mu taɓa jin hoshi ba ko ka ce ɗayin da zaka ko ka ce a hannun suna duk da ka ce za ku amsa amma in ka ce ɗayin shi'a to sai su fara gyara tsayuwa bazan san suna ko ka ce ɗan tana ɗatu sai a ce to karatun ne za a sauka a biyan kuɗi ke nan saboda mai saboda mutum shi kan kai shi na ma ƙarin shi ba kai shi da da zaran ka ji kai kanka a kan abin da a kai ba ka san abu a tuwa gaskiya ba ne to da haka ba ka iya muƙabala da mutane kirki ba a iya muƙabala ko na karatun mai gaskiya ɗan kaɗan ne to za ka ana zuwa shi saboda wannan gaskiya ita ɗin ba ka ana ke bakin ɗinta wasu tanzir ala hazin ma'ana a sauri to ɗaukar wannan ma'ana shi ne mafi kyau ba irin abin da wasu masu tafsirin suka rubuta da ba na sunna ba a ce annabi ibrahim alaihi salam wai ya yarda da waccan hujja da mawruzi ya bayar shi ne sai ya lalata wai wata a'a annabi ibrahim ya tabbata cewa wannan doka ya kawo amma ba a ƙara kawo wata sai a rushe waccan ta farkon tare da kuma tsara ƙona masa nauyi da hannu wannan shi ne tafsiri na ahlus sunna to da haka Allah ta'ala ya ce wallahu la yahdi al-zalimin to a kowane zamani Allah tabaraka wa ta'ala baya shirye da mutane azzalimai sai ka ga mutum ga shi babba amma yana jin tsoron ɗan yawo to ba ka da gaskiya in ba ka da gaskiya sai ka ɗan yawo yana saki hoshi amma kai ga ka babba kana ta jin tsoro zo da haka amma kai da gaskiya Allah tabaraka wa ta'ala sai ya baka ya Allah ta'ala shi Thank you.
ɗin ko kuma bari ka kawo na mutanen da hula na ƙasa na mutanen shi ne wanda yake da kanta ba shi ne na biyu dan na ta ta ce a ranar da yake da karbin biyayya ko ruhu wa kan mutum wa qala hu Allahu mutu kuma ayyahu su ba ta Allah ta ta ce su mutu sai raya su a nan duniya a wannan duniya ake raya Yeah.
也发现这一部顶上头把马的路呢现在过科学研究那个破马的台来生意起码他们半家台的高手你那个安的心里是在坑里送过马的路上他们那个马的台来在心里安那个叫我姑娘的正本和主把的我给你上的一个神的名字拜年是他的上的一个过去的那个我的外国人的对你是他的上的安那个马的台来高速的那安那个马的台给你给你让他们进来台里也不管给你还得去给就我的老板上去了我的人都是那个蒙巴的一直没有毛病啊他们那个国安是别人给你的意义那个真的我不管是他的上的因为爱的他们一样的我的爱家朋友是来一类一类哈现在爱家的人生我们是来一类是给他的我是给他的我本来我爸爸不老他们爱的是他的家来这就把人类的我叫我我的是他的家来成绩本来我爸爸不老我说真的爸爸的主意如果现在爱的他爸爸我才爱他爱他学习bayan cika shi shekara ɗari kana awwala shay'in ahayahu Allah fi ainihi abinda Allah ta'ala fara rayawa a cikin Allah ne zuwa idan nan limaza liyanzura bihi ma ila shukrin Allah bi ba ina ne mun gani ko Allah bane to sai aka fara raya idan shi dai ne gani ko Allah a bi kai bai yi ba da ruwa wallahi ina kallon da idanun sai ga yadda aka kashi ciki shi ne wannan wata Allah sawiyya lokacin da ya cira ta yi mutum daidaitacce irin yadda yake a wurin fara ba da wasu Allah ta ce ba su kwanci ba da ku ai ba su tafi ba ke kan kuma dinka aka kamba da farko shi kan ta ba an zaman ka nan ta ruwaya da kuma ta ga wata kamba e kada da shi yau ma dai shi ne kai ga yau ga sai ce ina ganin na wannan anan ko ba ka yi ne to dai ka da Allah ya dai ka ka fata dai ne an yi wannan dai dan kai shi shi da haske to kuma san ta ka tashi shi an ka shi shi bayan na san din nan da yace ini shi dai dai wai ga wai ga kara ka ka fata ba sai ce o ba kai ne ko kuma da kuma ne saboda shi gani yake randa yazo wannan tabbayar yanzu kawai an bace yayi aka tashi shi shine ake mai wannan tabbayar wallahi bai iya zaka cewa shi kan kai ba abin da yake gani randa ne ne shi ko wani da ya wanda yi ba ne ko sai Allah kana Allah da ku a wani da kuma mun bata a wannan nahari saboda an aishe shi a farkon yini kuma ba sa Allah fi akhir nahar sai Allah ta ala ta shi ta kashe ni balan ma ba shi sa ba ke tan to da ya ga ta nan ne sun ban Allah shi su ba ka yau sai yake da tan ranar wannan yini ne dan ko sai au ba ba yau ne sai Allah ta ala ba sai ce mai ballatattani aka ami a shekara ta dari Allah to cewa ka shekara dari Allah to dai wani abu ko ne ka ta kawo kuma dai ke gani shi ko wani da yake yi ba bai ga cikawa ba ga shi an ta shi kuma ana ce mai shekara shi dari bayan da wata abu ba ma kin da yake so a nuna masa cewa za a tashi mota aka ce shekara ka dari Allah to inda aya za ta rusa Allah ta ce ne kullu ila qali aka kara jan hankalin sa akai ne ga irin dai wuni shi daya aka ce ni ba wajin da kuma shi sharafika da rushin da lamme ta sarna da yake Allah sai ga ba abun da ya canja abun shi ne wani shi bai canja ba wallahi ka Allah ka kama ma abun kuma ka tana domin cikin abun da malaman ka cikin sura Allah ta abun da Allah ne zai yi tare da shi kan aishiran sa innahu watinu wa asiru ya zuba ilimi ya zuba tin ko kace gore ya zuba asiri ma ai awon aka matse wani kiyi ice aka sa a cikin gora ya zuba wannan abincin da abin sha kala uku to da aka ce to ba abincin da ka zuba shi da na sha da ya duba hoje da muka mata kaddama lamme ta gayyanu shi sai da irin yadda ake zuwa da abinci yadda ya zuba shi din bai canza da komai ba kaga wannan zai kara ba shi sakamakon kuma ce zuwa da yau ne tun daga abincin da zuwa shi bai canza ba aka zana shi sosai ya shiga ya kara karfuwa cewa nan mai ne zo saboda iya abin da sani kenan to bayan ya zo cewa eh lallai nan ne abincin shi bai canza
wala an tana da yawan ba wannan ilimin na tsaka shi kuma ilimin ko kan jin matsewan kanka ce ya nuni da yawa to wannan ne kara wa baro duwa cewa shi ne gaskiya yau ne sai Allah ta'ala ce da wannan ilimin da ya ba ka da shi yace eh lalle akwai da shi tunai ki yau da ba sha ka ce ko ka ji shi sai ka da shi ta ce ban kai ta karo Zana kamar wata ana ce yanzu nan kai ma kai ka kamar yadda yake a wannan da take ta wannan wannan ka samu ido shi yake za mu tashi shi yanzu nan kai ya rawa da rike ka duri shi kai bin Allah ya Allah zai ta bi wani na ji ala ka ayatan lin nas to mun ya kare domin mu san ya ka zama aya ga mutane kafin mu fara tashin jake ai da yidan alal ma'ad sallallahu ta'ala ce wani zuri ya yi rani koyin ta musu sun kasu zuwa bare ka sa musu ido kai fa ni shuha ko ni shuha ya za ku tashi su ba za ku shirye su ina kallon wannan kashi da zuwa wannan wannan kashi da zuwa wannan ko kun ko da ke su shirye amma ba da ke bane Allah ta'ala ce su mana kasu zuwa haka akan ki da shi mu ko ka tabbata da wannan kashin su ke lutu da jakin mu ka tabbata da shi naman da waina kanto aka wayar da jijiyoyi hajjar kan a ta sai fara da sai ma da yake tukar na fara ma ka bayyana lahu lokacin da akai bi da shi wannan ta bayyana an tashi jaki bayan da kashi shi fari fa kana aran anna Allah ala kulli shay'in qadir yace to kuma mana bukata mu na wani bayani lalle Allah shine mai cikakken iko a kan mu so da haka dan gwamnati su gane da daga abunda yake kara nuna ma mu na wannan al'umma da duk da su bayan wannan annabawan mu mun nisa ai wannan gano ba amma wanda suke da irin wannan daraja Allah ta'ala ya yi don su dan su zama aya da ya mu da muke imani da abin wannan na ce abin yasa ake yin shi a haka dan Adam in ne take da ya tashi da kiyama ba wai yayi aiki saboda sai ka ga aikin banne ne ne a cewa har da shi ne za a ba shi lisanul hal ba zai fada lisanul qawli ba ba zai ji wannan cewa jama'a ni ne za a fara ba amma lisanul hali na gurbu ce mu aikin da kin yin aikin da kin ba aikin muhimmanci yana nuna cewa shi ne sanan ba aikin ba amma kun tunan da yake cewa in bayan an mutu za ku fara kasuwa kai dole ne duk da kasar da ba ta da iyaka ne za ka yi wannan dole ne za ka zo to sanin cewa idan za a fara kai yake ba musulmi ba ruwa yin aiki saboda ya san wannan rayuwa kamar wani hoto ne hoto ne na ce ga hoton wani gida wanda wani wannan masu kima kula da gida ya samu shi aka ce to da ake ta aika su ai ta aika su ai shi aka zo an hanga wa nan ko ba ce ko ruwa ne nan ma za ga ne nan da zani to haka duniya take tsakanin ta da lahira wannan zakan sai an yi da shi gini sai ka yi gini to duniya ba ta wuce da rayuwa sai ka ce ko sai a baka zakan ma ba ya yi gini ba zakan ya yi shi to haka kuma mutum da yace shi duniya ba sai ya yi aiki ba iya abin da ke cikin ta ya yi shi to kamar wanda da aka zaba gida ne aka ce to za ka gina ba wannan gidan ka shiga sai shi a shi tun da zakan ma ya buɗe shi kawai a bashi zakan sai ka sa amfani to saboda haka in ba musulmi imani da za a tashi shi yake ba da dama a aikata abin da zai zama ya yi amfani ranar da aka tashi din domin rayuwa ce ba iyaka wanda rayuwa ba mai iyaka ya aka cika da ita ya kai ta gobe ba da ita in ka fada wani wurin to sai dai wani ba kai ba ne in ka fada wani wurin ko ka gani da wani lokaci ko ka gani da wata matsalar yan rayuwa ce ba ita san ba amma jirgin da take cike da matsala da gudu to ba da jira kuma ya wuce ba ta iya kai kai ba so wannan ke zuwa wa musulma jibi ne kowa ya aikata abin da zai amfana da shi a gaba da gaba to an nuna mana cewa akwai sanarwa kuma sanarwa ta tana za ka ko yi jira da to sai da Alhamdulillah rabbil alamin وصلى الله على النبي الكريم اما بعد ايها الاخوه والاخوات
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي لك الله الحافظ ألا فات عن كل خير من الجوانيات التي ألا فات عن ميزان الزاجة إن قال ما تقول عنه وتسد النساء لكي أهل الماتة وقوى ألا فات عن الخير قد جاء جسيا وقوى أساء هننسى عن الحكوم سيء الجنة ألا بجوتي أم ألا يوم من أشاهده ووسم رمضان من صلى الله عليه وسلم إن سوى شهر قوته رحمة وأوقاته مكثرة ويزونا أن نكون مكافرة من بعد أبن ديس الكريم من يمي أبا يمنى كافرة لو بكيني أبا يمنى كافرة في كون الوقت ومن كون الكريم ويزونا أن نكون كافرة الله يعطينا فرن كاملة لأن الكبير فقد اتكبر كوني فيها كلمة يا أيها الأخوة كنا كلنا نصنع نفس الجنة الله ألا فات أخوات الخير ألا فات الجنة يا حدا كل ما وعدت في المسلمين تكرهت يا أخوات الكتب نادي لك الجماعة الرجالي بين كتبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله مشهور وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فقط أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Yeah.
idan annabin Allah annabi Ibrahim yana son ƙarin da zuwa alaihi salam to ashe da ni da ku muka fi cancancin mu nemi ƙarin samun da zuwa wannan rashin da zuwa ita ce ta hana mu sakar ita ce ta hana mu yi ita ce ta haƙƙaƙe sawa ko wata kaya da musulunci a maka amma ko babu a aiki na yiwuwa sai ɗan kaɗan ne wanda suke iya jawo su aiki sai ɗan kaɗan ne Allah ya ba ni hikima ya yi ka mutum ya yi ka musulmi ya kare ka tun kana ba ne ne ba suke nema Allah ko ya zaɓe ka cikin mutum miliyan a ce kai ne cewa wani gurbin mu ko miliyan kaza a ce kai ne gurbin mu ko a ce kai ne shugaban ƙasa amma kai ka kasar Allah komai kai jama'a a binciki irin wa'annan bukata saboda haka muna da bukatar ƙara samun nutsuwa wa'azi ko wanda yaushe sai shi muke yi kuma wa'azi da zai ƙara lallasa zukatanmu mu ƙara samun nutsuwa domin samun sukunin yin aikin da zai amfani mu walawala kun ji da annabi Ibrahim yake cewa ina son zuciyata ta ƙara samun nutsuwa kaga shi kenan wa'azi ba ka sauke ba amma hadisi da zai rawa Bukhari inda hadisi aya عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا إذا تشهد رسالة تشهد مباري وأنا أبو هريرة يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن أحق بالشك من إبراهيم مؤمنك بتشهد سيدة يشك بيد النبي إبراهيم إذا قال رب أريك وتوينك لو كنت تشهد يا أنا المؤمن يا نبي كلا يا مؤمن قال أعلمت من أن لا يسيبك إيمان بني قال بلا يتي يا أنا لا يدعو لكن ليتمئن قلبي sai dai don zuciya ta kaza alaisin murabba babu na bishirki ba ka ke faru da ruwan latin ba inda hu bila kalali to nan ba manufar shakku wanda mara ilimi zai fahimce shi da nan sana ya san ma ce ko wata cancanci mai shakku akwai magana guda biyu a nan da farko ka wafi gurin na mazan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfin imaninsa ma ya fi na annabi Ibrahim da farko kenan amma annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu sannan na biyu cewa mun muka fi cancanci da shakku ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin shakku na ƙaryatawa ba ba shakku na ƙaryatawa shakkun iri biyu ne akwai shakkun da na yarda za ce na yarda dai to kuma ina aiki sai ka ce to za dai a yi ana nan ana yi shi ne za a yi to annabi sallallahu alaihi wasallam yana kore ma annabi Ibrahim shakku sai jinni na ya ce to in har ma za ku yi tunanin ya shakku ashe ba mu ko sai ce da shakku to da haka Annabi Ibrahim alayhi salam ba shakku yayi ba a wannan magana sai dai ya ce yana son ya ƙara samun nutsuwa zuciya malamai ko kuma ku ji ba haka ne da Allah ba sai yayi jawabi akan wannan da yake da abin da yake so to Allah ta'ala ya nuna masa yadda yake ta kawo mata shi din ba eh sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bai ko kuma Allah ta ce to tunda ka tambaya za a amsa ba ka je ka samu tsuntsaye guda aka ce ba a kaza jikan wa nasar wa tawisan wa guraba ya je ya samu zakara da hankata da tawisu da shabu ya samu su sai ta dore su sai Allah ta ala ce to duka ya kawo ka gurtu da kawo ya yanka sai ya cire tarurin ya ajiye gida to sai Allah ta ala ce fasu hunna ilaika wannan fasu hunna ilaika ba ko su ne basara guda biyu ko dai ka ce au fiku hunna aure su falamma au fiku hunna babahu hunna bayan ya aure su sai ya yanka su da izinin Allah ko kuma ka ce fasu hunna ilaika ka yanka su ka aje tarurin waje daya sauran jikin ka ci uku da shi da gashi da komai ka ci uku da na zaka da na shawa da na zakara da na tawisu ka kubu da shi wa da wanda mun yi kasa Allah ta'ala ya ce mota ta ku da mai mun da zuwa sanan duk da za ka iya halala da na waka ne zuwa ka je kai wa ta da wata wai na na ba ku kada kana san Allah ma ya da ta da wannan kuma amma mun ta ala ai na ji ubudullah bayan nayi wannan sai Allah ta'ala ya ko kan ka ɗauko kan zakara ka kira
ya zama na fara sai ya zo jikin ya hada da kan in ya hada da sai kuce ya tara akwai da nan da wannan da wannan ba ana da barka ta ala yayin wannan sai Allah ta ala ce wa ala to ga sani anna Allah azizun lalle ana barka ta sarki hukumai ne ya ga da komai duk abin da yaso Allah tabaraka ta'ala mai iko ne hakimu kuma Allah gani ne mai hikima ai azizu da ka rubuta shi wa hakimu fi aqwalihi wa qur'anihi wa shar'ihi wa qadarihi bayan Allah mu kai da yan da ya komai to kuma a maganganun sa da ayyukan sa da shari'o'in sa da kaddarar sa na gudanar al'amuran gaba ɗayan duniyar da lafiya ba gyara a ciki Allah ta'ala daidai yake yi suna cike da hikima suna cike da gwaninta ba wanda zai iya gyara ba ko wanda zai iya cewa dan ne aka yi daga nan Allah ke bayar da alayhi salatu wassalam bai kara irin wannan tambayar ba to kan kuma shi ne wanda yana fara nuna mana cewa to mu da wani abu na fara wannan ba sai dai ni imani da wannan da aka nuna ma din kuma ga shi mu wannan da suka ne ni wannan ke kinin magana mun bi su dan haka yanzu sai dai duk irin yadda za a yi na a shigar da wa'azi daga ƙarshe abin da ke cewa dan adam shi kai shi shaida ne a kan cewa yana da shakku yau idan da za a ce a cikin daren nan da ga mutuwa a gaban ka wato gidan wanda kuma kai ne wata sadaka ne ko abokin kai ne ba ko matarka ko matarka ko mutunci ko ɗanka ko wani ɗan uwa ɗanka to da yau da gobe da jibi sai ka samu za ka zama mai mata da shi sai ka ga ta mutu wa to za ka idan ka kai sati daya aka ga kuma ko ma sai ko ka fara tunanin da ya ma ne jibi ne za ka ci gaba da abin da kake yi ya ka ci gaba da tana a cewa da yau Allah sai ki Allah ya ji kansa abin da yake nuna wannan ai kuma da wannan da yake sai ki zama mai saboda mu a irin tunanin ba a yi ko ba tunda ba ma sawa da wani kwanakin nan da ke tafiya ko da ba abin da zai hana ni cin yin ni da wani saboda duk wani kwanakin mu ba ma yin dawo ne shi ma Allah tabaraka wa ta'ala a wurinsa ya sa a rissa ka ta shi ta rissa ba da ke wani su ne gaskiya ana da bukata domin a ga aiki yana canzawa a ga aiki yana canzawa ko duk nan ko ke wani kiyon dan duk din ya kada da kowa da bine shi a tsakanin mu ba mu jahiliya da gunce a cikin musulmi musulmi a ba wasu ko da yaran ka ba na sallah to ne a fatan sun ci da ke ko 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 ke ne ne a fatan kuma shi musulunci ke ne a kanu da ni da sai zama na ba ne ko da sai addini islam mu ko da ke ba sai kuma ba amma mu yin da muke yake balala da yake ji shi musulmi ne to haka muke ji mu musulmi ne sai ma ka fi shiga da matar da sai ta sha magani don kar
al'adar ta yazo saboda azumin da take tunkara ita ta magani sai daure wannan al'adar da ya kamata ta yi wato haila da ya kamata ta yi to ki ga su kace ka ka Gracias.